ga yadda za ku yi mining din a wannan Hitcoin din kuma har ku samu reward naku na NFT ku sai da shi ku samu dala. So a farko da ka shigo mining din zai nuno maka nan. Idan ka shigo ya nuno maka nan za ka zo ka taba nan inda aka sa alamar akwati din nan. Da ka zo ka nan inda aka sa alamar akwati ka taba shi kamar haka zai nuna maka claim key a nan gefe. So daga nan wurin claim key din nan za ka taba claim. Kafin nan ga nan wani hoton kan mutum a dan sama nan na free welcome bonus. Za ka taba shi haka kana taba shi yana tara ma kana taba shi yana tara ma kana taba shi yana tara ma kamar haka. So idan ka kare taba sau 25 ɗinka na wannan karamin NFT din kenan za ka ga sun sama diamond 25 a nan sama kamar yadda kuke gani. So su wa'annan NFT din su ake sayarwa a samu dala din. Yadda za ka yi ka samu su wa'annan NFT din kuma da zaran ka shigo ka ce claim key din nan haka za su baka kyautan key guda ɗaya kowanne rana. Kowanne bayan awa 8. Shi ma kaman farming ne za su baka daman bude key guda ɗaya duk bayan awa 8. Shi amfani wannan key din kuma zaka bude wannan akwatin ne da shi. Da zarar ka bude wannan akwatin zaka iya samun NFT. Yanzu kamar da kuke gani bari mu bude shi wannan akwatin domin ganin me za mu samu a ciki. To yanzu mun taba open. Gashi nan yana budewa. Ya bamu NFT mai hoton kan sarauniya sun ce level din wannan NFT din shine uncommon. Kana da daman ƙara samun NFT din idan kai inviting sau 3 ba dole sai mutum ya yi joinin ta link ɗinka ba. Kawai ka taba share with friend din nan haka idan ka taba ka tafi zaka share in ka samu da ka share to sai ka tura mai in baka samu ba kawai ture a Telegram gaskiya zai iya ja maka banin. So kawai sai ka dawo back haka sau ɗaya sai ka sake taba ka shiga ka koma a jikin wannan din kamar da kuke gani gashi nan sun jefa mana shi a cikin jerin NFT da muke da shi. Yanzu bari mu je mu dubo shi. Yanzu gashi nan automatically ya hau kan nan madadin na farkon mu da suka bamu mai kwaya 25 sun maida mana shi mai kwaya 140. Kawai sai ka tattaba ka tara diamond ɗinka. Shi diamond din shine asalin coin din da ake sayarwa a ranar da aka yi launching. Shine za a yi amfani da shi wurin sayarwa. Shi kuma NFT din shi ma za a sayar da shi daga baya amma za ka iya sayar da shi koda yanzu a cikin wannan mining din da ake din za ka iya sayar da shi idan ka same su. A cikin akwatin kamar da kuke gani ga sunan NFT wanda ban samu din nan ba ga sunan a jejjere har na dala 100 akwai wanda za ka same shi kuma za ka iya sayar da shi dala 100 dala 50 duka ga sunan a nan din za ka sayar musu su za su sayi kayan su su tura ma dala ɗinka yana kaiwa 0.5 kuma za ka iya withdraw din shi zuwa wallet address ɗinka na BIP20. So yanzu bari mu nuna muku yadda za mu yi amfani da shi wannan NFT din da muka samu din inda zai amfani. So bari mu sake taba kan akwatin mun dawo gidan home ne yanzu in muka tattaba yanzu haka misali kamar haka mun tattaba shi yawa kamar da kuke gani muna tattaba shi gashi nan yanzu mun karisa shi yanzu mun sake samun kwaya 140 kenan. Shi sabon NFT da ya fito mana mai kwaya 140 ne. Yanzu za mu shiga layin nan inda aka ce mai NFT din nan mu duba NFT din mu yana nan ko yaya. Yanzu gashi nan na taɓa mai NFT kamar haka. Yanzu ga nan wanda muke da shi wanda yake kai yanzu za mu ɗora kuma wannan sabo da aka bamu shi duk bayan awa 8 zai ke tara mana diamond kwaya 140 duk bayan awa 8 zai na tara mana diamond kwaya 140. Sannan idan za mu sai da shi kuma diamond kwaya 140 din kawai za a bamu. To kamar wannan da kuke gani idan kuna da shi za ku iya sai da shi a 30 USDT. Yanzu insha Allah bayan wannan bidiyon zan je in sai da wancan zan muku bidiyon yadda za ku sai da naku ku yi withdrawal kuɗin saboda a nuna muku yadda za ku yi withdrawal. Na san akwai wanda ba za su iya jiran sai kasuwa ta kama ba a sai da shi. So zan je nuna muku yadda a yi withdrawal din turo sai da wancan din yadda za ku sai din kuma da za ku yi withdrawal din kuɗin ku. Yanzu farko dai za mu ɗora muku shi shi wancan NFT da muke da shi babba wanda aka bamu a lokacin da muka buɗe wannan box din. Yanzu kamar da kuke gani wannan na sama shine wanda suka bamu wanda lokacin da muka buɗe shi wannan box din. Sannan wannan na biyun shi kuma shine na ƙasan nan kenan shine wanda suka bamu na welcome bonus wanda yana tara mana kwaya 25 per hour. Wannan wanda ya kashe wanda muka buɗe a box 140 per 8 hours. Wannan 25 per 8 hours ku gane wannan abun. Sannan idan zaka sai da shi misali ka tattara su da yawa ko haka zaka sai da su babu amfani ajiye su dama in ka samu babba wanda yake tara maka da yawa. So in zaka sai da shi kawai zaka sai da shi za a baka diamond shi ba da USDT za su biya ka ba. Akwai wanda kuma da diamond da USDT duka za a biya ka idan zaka sai da su. So yanzu mu ba za mu sai da namu ba. Za mu dai dora wannan din ya koma kan main NFT namu. Yanzu mun taba kan shi ya koma main NFT namu duk bayan awa 8 za su na tara mana diamond guda 140. So yanzu bari mu shiga a wurin shi box din sai mu ga diamond din mu. Yanzu ga diamond din mu nan guda 265. A yanzu bayan awa 7 da minti 50 za mu dawo kuma mu sake karban diamond guda 140. So shi din mu kuma da muka samu guda biyu muka samu dazun ba yanzu za mu sake bude box. Idan muka sake bude box za mu sake samun NFT. Yanzu bari mu bude. So kamar yadda kuke gani mun bude box din mu mun samu karin NFT. Sai suka ce mu sake sharing with friend. In kai sharing 3 ne dama za ka sake samun additional shi kyauta. So yanzu gashi nan mun yi sharing kamar yadda muka nuna muku dazun. Gashi nan sun sake ya ba sama nake din ba. Sorry sai mun yi guda 3 kenan mun yi 2 ne yanzu sai mun yi guda 3 an jima muka bude muka sake yin sharing za mu sake samun da yanzu gashi nan karin NFT da suka bamu gashi nan sai suka ce sun sake bamu wani NFT amma shi 110 per hour zai na bamu
to mu bamu da bukatun shi tunda muna da wanda yake bamu fiye da shi. Kun gane? Yanzu wannan na sama da muke da shi yana bamu 140 ne per 8 hour. Wannan kuma yana bamu kwa 110 ne per 8 hour. So bamu da bukatan shi gaskiya. Sai kawai mu bar shi wancan na farko ya ci gaba da aikin shi. In bamu da bukatan wannan din ma cika mana wuri kawai sai mu sai da shi. Sorry na taba dora shi. Yanzu gashi nan mun sai da shi. Sorry sell. Yawwa sell again. So gashi nan mun sai da shi. Yanzu zamu koma mu duba a box din mu. Gashi nan kuɗin mu ya karu. Gashi nan diamond din sun karu kamar yadda kuke gani. Gashi nan sun karu. So wannan shi haka ake mining din shi. Sannan ga wuraren da ake tara profit per hour idan kuna so ku ƙara tara profit per hour na wa'annan coins din. Su ma coins din akwai inda za su yi amfani a wurin combating diamond da sauransu da sayan abubuwa. So gashi nan su ma anan da ku iya zuwa ku ta sayan profit per hour kamar yadda ake yin na Swarmstar Combat da sauran mining. Allah ya ba mu sa'a. Ku je ku jona link yana comment section ko kuma ku taba kan bidiyon sunan bidiyon nan idan a YouTube kuke kallon bidiyon za ku ga link din ya bayyana na rubuta shi a ƙasa na ce ga link. Allah ya ba mu sa'a.